idan babu ku babu gari, idan kuka yawa gari ya ɓaci. Abinda nake so da ku shine har kullum babu takaici na irin a zagi lungu ko a zagi 'yan lungu ko a zagi gargajiya. Ni din nan da kuka gani dan gargajiya ne kuma dan zamani dan yau ne ni. To kullum din magana mutum sai ya ce wai mace lungu, daga lungu kike, daga lungu. Duk me yasa ake ce mana lungu lungu ne? An fiki wanka? An fiki iya kwalliya? An fiki iya diri ko tafiya? An fi ku sutura? Ba abinda aka fi mu, abu ɗaya ne aka fi mu, sai dai cashiya. Na ce to ni ma din nan dan a cashe ne. Ni din nan dan a cashe ne, bayan cashiya kuma sai a cashe. Yawwa. Ni dan cashiya ne, aka cashe kuma sai a cashe. Ko ba ku gane ba? Saboda haka daga yau din nan duk wacce take so ta yi tafiya da ni sai dai ta toshe kunnanta. Ba ita ba gidansu. Ni ne uwarta. Mun fito kenan. Ni ne babanta. Ni ne shanta, ni ne sitarta. To mu ai sai magana kake ta mana, to ka gwada mana yanda za mu yi mana, ko ba haka ba? Ta tun da yazo zai gaya mana. An zo wajen yar gari. Uwar zuma ki tashi a biki. Ki tashi a biki uwar zuma. Ba dai kyau a karfi ku ba wanka ba, sai dai a nuna muku an fi ku iya suwagan ma kuma yau za ki yi ta. Saboda haka yanzu zan sa kiɗa. In naɗi bikin san akwai shoki, akwai dannar shoki, akwai bargon shoki, akwai ibar shoki, akwai kwantan shoki, akwai ibar shoki, akwai lullubin shoki. Kun gane? Shi shoki din ana hada da miya ne. Wata rawa ce ai. Rawa ce? Rawa ce. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a cuce mu. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a halaka. Dan haka aka kirkiro ta. Dan haka mu ma za mu gwada mu gani. Sai mun ka karshen kuki. Kwantan ta yanzu ki gani. Yar gwana. Yanzu za ki gani. See me the trouble. Now what are the things that we table? Now everybody they see the world. Baby go below. Let the DJ they go below. My party we dey no be go below. We have got to the wiggle and wobble. Hai babban yaro. A dakata. Malami in ya kai malami ɗalibarsa ta buga shi ya gani. Ko ba shi bane? Shi malami taka masa in ya koya ɗalibi ya gani a ƙas. Ina so yanzu ki nuna musu cewa za a dake. Sasa gege! Sai ana kasa. To, kun ga abin da ta yi? Kun ga dai abin da ta yi ko? Mun gani. Shawara ta rage gani. Abin da nake so da ke, kin ga dai abin da ta yi. Sosai ma kuwa. Za ki iya? Kukan kurciya ga mai lura menene? Jawabi ne. Doguwa mai walkon a zo ki zuba ke masa gani. Hakan nan na ci. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne, kai baka jin kunya ne? Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya duk abin da zaka yi ba ruwansu sai su shige ka shige, amma banda nan karni. Ko me isa oho? Ni ba harkar ka nake shiga ba inda kake nake zuwa ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rufa kaina asirin dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne, kai kuma dan bakin gida. Mikailu, ni kake ciwo dan bakin ciki? Kai nake gaya zaka da kyan ne? To yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci baka da kunya. To dan namiji
ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba tsohuwar kai ita ce abokin yina kuma zan je in same ta wallahi saurara